Gwamnan Jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara bijirewa umarnin jagoransa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar tamu ta ARA Digital. A satuttukin da suka wuce ne aka rika yaɗa maganganu dangane da abin da yake faruwa a jam'iyyar NNPP ta Jihar Kano, inda rahoto ya bayyana cewa gwamnan Jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bijirewa umarnin ubangidansa na tsige sakataren gwamnati na jiha wato Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri Muhammad Digal. Jaridar intanet ta Politics Digest ta rawaito cewa gwamnan ya kuma ƙi halartar wani taro da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso a gidansa da ke kan titin Mila Road ta hanyar aika masa da wasiƙa don sanar da shi cewa yana da wani aiki na gwamnati a babban birnin tarayya Abuja. Za a iya tuna cewa shugaban jam'iyyar NNPP na jiha wato Hashim Suleiman Dungurawa ya sanar da dakatar da Baffa Bichi da Digol daga jam'iyyar NNPP, yana zargin su da haifar da rikici a cikin jam'iyyar da rashin biyayya. Bayan sanarwar dakatarwar, wani bidiyo ya bazu inda aka ga gwamna Yusuf yana jagorantar wani taron sulhu tsakanin Baffa Bichi da ɗan takarar shugabancin NNPP wato Hamza Mai Fata a gidan gwamnatin jihar. A yayin taron ne Bichi ya sake jaddada biyayyarsa ga gwamnan tare da tabbatar masa da cewa rikicin da ke tsakaninsa da ɓangarorin da ke takaddama a ƙaramar hukumarsa ya zo ƙarshe. Ya kuma nisanta kansa daga wata ƙungiya da take kiran gwamnan wato da ya ƙauracewa ubangidansa Rabi'u Musa Kwankwaso don ya tsaya da ƙafarsa. Abba tsaya da ƙafarka sunan wannan ƙungiya kenan. Ƙungiyar na neman gwamnan ya zama mai cin gashin kansa saboda zargin tasirin sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a gwamnatinsa. Yayin da ake gayyaci gwamnan zuwa taro da shugaban jam'iyyar NNPP a gidansa na Mila Road, ya ƙi amsa gayyatar tare da shi da tashi zuwa Abuja. Daga bisani Yusuf ya aika wa shugaban jam'iyyar na NNPP wasiƙa ya sanar da shi cewa ba fa zai samu damar halartar taron ba saboda yana da wasu ayyukan gwamnati da zai gudanar a Abuja. Wasiƙar ta isa gidan da ke titin Mila ta hannun mataimakin na musamman na gwamna kan harkokin gudanarwa. To sai dai fa daga bisani an bawa maraɗa kunya, domin kowa gwamnan ya ci gaba da yin aiki kamar yadda ake gani. Haka zalika an hira da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso inda ya bayyana cewa idan sun buƙaci shawara daga gare shi a gwamnatin jihar Kano zai bayar, ba shi da hurumi akan abin da ya shafi gwamnatin jihar Kano. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin tabbacin labarin da kuma wasu sababbi da ɗumi-ɗuminsa a tashar tamu ta ARA Digital.